Sunana Musaddiq Tofa, ni ne mai Mubatu, an haife ni a Kano, ina da shekaru 28. Kamfani ne wanda a kasance muna da restaurant wanda muka fara shekara ta 2016, 13 ga watan Maris. Farko mun fara shi a wani shago da muka haya, a hankali muna tafiya muka dawo da abin gida, saboda ko rashin riba a lokacin da kuma abubuwa da yawa wanda ba mu sani ba sai da aka fara. Sannan sai muka dawo da shi gida inda anan ne muka ci gaba, inda ina tsammanin anan ne mafiya yawan ku suka samu muna yi a gida. Na fara da mai aiki guda biyu hannu kenan, tunda da na fara ni ma kaina mai aiki ne a wajen. Muka fara da mutum ɗaya, a hankali yana bunƙasa, muna ƙara ma'aikata. Har muka zo akwai sanda muka samu ma'aikata wajen guda 9. Daga nan ka zo muka ƙara buɗewa a Abuja. Shi ma Abujan da muka buɗe muka fuskanci akwai wayansu abubuwa da zan iya cewa ko mun yi hanzari muka ƙara rufe na Abujan. To dai yanzu muna Kano mun ƙara bunƙasa shi, yanzu muna yi ba a cikin gida ba, mun buɗe waje inda har yanzu dai ma'aikatanmu sun ragu, amma dai abubuwan da muke sun ƙaru. Don haka mun fuskanci wayansu matsaloli, ba komai bane ya tafi daidai, amma dama ita sana'a in ana yi in ka fuskanci abu ba daidai bane sai ka gaya za a ka gyara shi. Social media tana da nata hanyar na sa a sanka, to a wannan lokacin ba ma kan social media ko Instagram ko Twitter, sai daga baya muka hau, wanda a wannan lokacin ne yasa mutane suka ƙara sanin mu. So a takaice dai matsalolin shine da muka fuskanta shine na waje da kuma na ma'aikata da kuma na kafin a samu, amma tun da aka samu alhamdulillah komai yana tafiya daidai. Sannan kuma mu ma da abubuwan da muka gyara da ɗaukan shawarwari na mutane, wani abin ba kai za ka gani ba, wani ne zai ci abin da aka yi gama ga matsala a waje kaza, kai kuma sai ka daure ka haɗe wannan diddacin shawarar ka ga inda har a cikin mutane 10 a ce mutane 4 duk sun yadda da wannan, to wannan abu ne da ya kamata a gyara. In ka ce duk wanda ya baka shawara sai ka ɗauka, to ba za a je ko ina ba. Ta hanyar Mubatu na samu damar yi suna ɗan dama, na samu damar yin aure, ya bani damar ina iya biyan albashi. Matasa an ce na ba ku shawara, ni dai duk wanda yake kusa da ni ya san gaskiya ni ba mutum ne mai saurin ɗaukan shawara ba, musamman in ta zo ta hanyar wai abin da nake so na yi na sana'a. Amma sana'a kala biyu ce, akwai wanda da kanshi zai ƙirƙiri wani abu wanda ya ga zai kawo mai kuɗi ya ce yana so ya yi, akwai kuma wanda wani ya ga yana yi yana samun kuɗi yake so ya yi wannan abin. Saboda haka in wani ka ga yana yin sana'a kake so ka yi, wannan ka iya zuwa wajen shi ka tambaye shawara ya baka, domin shi ya bi hanyar da kake so ka bi, don wannan abin da yake nema ya baka sha'awa kake so ka yi ka zama irin shi. Amma in kuma kai ne kai tunanin wani abu kaga a cikin abin nan in kayi kaza za a iya samun kuɗi, to a nan fa ba kowace shawara ake ɗauka ba ma kowa za ka je ka tambaye shawararsa ba, sai dai kawai wanda yake na kusa da kai, shi ma in kana so ka ga wani kai a matsayin hira ku hira su faɗa abin da za su faɗa kai ka ji. Wannan ita ce shawara.